Sheikh Muhammad Kabir Gombe yana ba mu kissar matar Audu. Matar Audu, wai wani malami ne a makaranta ya shigo kan ɗalibansa sai yake musu irin interview kan future haka. Kai in ka gama karatu, aka zo kan wani aka ce kai in ka gama karatu kaza da kaza me kake so ka zama? Ya ce malami likita nake so in zama, ni ma in ba da gudumawa na ma al'umma. Thank you very much kaza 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 kaza. Kai in ka gama karatu me kake so ka zama? Ya ce ni direban jirgin sama nake so na. Kai in ka gama karatu me kake so ka zama? Ce ni ina so in zama wani injiniya ne kwararre kaza kaza kaza. Kai in ka gama, sai aka zo kan Audu. Audu ya ce na aka ce kai in ka gama karatu me kake so ka zama? Ya ce aini buri na in na gama karatu a kai ni wata ma'aikata a danka mu in kwashe kudin ma'aikatan, in je in gina gidaje manya, in sayi manyan motoci, na yi aure, na gina wa matana gidaje, na saya mata motoci, na dinga bata kuɗi tana bantamawa. Sai malami ya ce Audu baka da hankali, yanzu kai ka rasa abinda kake da buri sai satan dukiyar jama'a. Sai ce kai da Allah gafara. Sai ce bari mu koma kan mata wadda take layin farko. Sai ce ke me burinki in kin gama karatu me ke so ki zama? Ta ce matar Audu. To ta ji Audu in ya zaci kuɗi zai gina gidaje wa matarsa, zai sayi motoci wa matarsa, yana bata kuɗi. Aka ce ke in kin gama karatu me yake so ki zama? Ta ce matar Audu. To matar Audu ita ce matar da ba ta da damuwa, kawai ka bata haram ne ko halal.